ba. To kifi sai koma. Mbala bai shirya ba. Sani ta hannun dama. Ashe ya faɗi ya gamu ba. Shararre Fasihu wannan aka fi sani da Kawu Dan Sarki. Kawu Dan Sarki kuwa ya sani sosai fagen waƙoƙi wannan yake fitowa. Mawaƙi ne wannan yake trending sosai a wannan shekara. Mawaƙi ne wannan zamu iya ce muku sabon mawaƙi ne kuma mawaƙi wannan ake bibiyawa waƙoƙin shi a kowane lokaci. Waƙoƙin da yake fitowa waƙoƙi ne wannan suke masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Kai dan waye da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin kafin ba shiga cikin kirin gadan-gadan. Ina ƙara roƙonka alfarma da ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa kana bibiye da mu din kuma kana ƙara ba mu karfin gwa sosai a cikin channel. Duba da yadda wannan mawaƙi yake taka rawar gani sosai a cikin fadin Najeriya, duba da waƙoƙin da yake fitowa. Duba da yake fitowa za ka ganta waƙa ce wacce take da daban mai mutukar daɗi mai ratsa zuciya. Na tabbata da cewa kai kanka za ka yi min share din bidiyon zuwa group ɗinka wanda kake da shi na watsa da don haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu din kuma kana ƙara ba mu karfin gwa sosai a channel din. Amma wannan mawaƙi tabbas ina taka rawar gani wacce ta cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa. Duba da duk wata waƙa da yake fitowa waƙa ce wacce take ta daban kuma waƙa ce wacce masoya suke bibiyar ta kuma suke jin daɗin ta suke yaba da hakan kuma haka ba su yi muku comment na jin daɗi akan wannan waka. Kai dai dan waka kai mun share din bidiyon nan zuwa dukkan wani gururkan ka wanda kake da su na WhatsApp da Facebook haka ne zai tabbatar mun da cewa kana bibiye da mu din kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwa sosai a cikin channel domin wannan maki tabbas ina taka rawar gani wacce ta cancanci a yaba masa a bashi kalmar yabo da awa domin ko duk waka da yake fitowa za a ganta waka ce wacce ta tare da mai mutukar daɗi kuma mai ratsa zuciyar masoya. Na tabbata da cewa wannan mawaki tabbas yana da masoya kuma masoyan shi suna bibiye da mu a kowane lokaci musamman a cikin wannan channel din tamu albarka. Kai dan waye da wannan shine farkon ziyartar ka kuma wannan shine farkon kasancewa da kai tabbas ina ƙara roƙon ka alfarma ka danna mun alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa wannan fa mawaki tabbas ina ɗaya daga cikin masoyan naka ba ina ɗaya daga cikin waɗanda suke burge ka musamman fagen waƙoƙi iri daban-daban wannan fitaccen mawaki yake fitarwa. Wannan dai fitaccen mawaki tabbas ina kokari sosai a wannan shekara idan muka duba za ga waƙoƙin da yake fitarwa waƙoƙi ne masu matuƙar daɗi mai ratsa zuciya da shi ma mun san ya fitar da wani shahararren alban wannan tabbas alban din ya mutukar gatar da masu daidai akan haka ma zai fitar da wata waka mai suna a farkon su. Na tabbatar da cewa ita ma waka ce wacce ta yi bata yi tahi sosai ya zo ya fitar da wata kuma waka mai suna Gatari. Ita ma waka ce wacce masoya sun ji ta kuma sun yaba da ita sun ji daɗin ta sosai kuma suka yi comment na jin daɗi a wannan waka. Kai dai dan waye da wannan shine farkon ziyartar ka channel din yanan dai kusan muka zo ƙarshen bidiyon to ina ƙara roƙon alfama daga dan namun alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar mun da cewa kana bibiye da wannan channel din kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai duba da dama kuke mana sharing da commenting tabbas muna gani kuma muna jin daɗi kuma muna yaba da haka. Ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel din tamu albarka. Shi mun gara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon. Muna gare muku